hanyoyin da zaka iya ganin wanda yake kiran wayar wani wanda kake so ka gani, ko kuma kana ganin kiran yana shigowa wayarka, ko kuma ka ji kiran da ake yi da kuma maganganun da ake yi. Dan ganin yadda wannan abubuwan suke kasancewa ko kuma yadda ake yi, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon. A yau channel din da ta dauki nauyin wannan bidiyon ita ce wannan channel da muka kawo muku, wato channel din Abdurrahim TV. Wannan channel kamar yadda muka faɗa muku channel ce da take kawo ƙayatattun labarai tun daga kan na yaƙi, na koyarwa, duk wani irin labari da ka sani da yake burge jama'a, na duka wanda ka sani. Misali sukan karanta shi da sigar sauti ko kuma bidiyo haka, ta yadda irin zai burge mutane, zai nishadantar da su, sannan kuma zai ƙara musu irin nishadi, sannan kuma da abubuwan da ya shafi irin abubuwan da mutane za su fahimci yadda za su samu irin maganin musulunci. Misali hanyoyi, ko kuma za ga mutum da yawa akwai abubuwa a gidansa amma bai san yadda ake amfani da su ba, su zama magani saboda maganin nuwa ne a musulunci. A wannan channel ta Abdurrahim TV za ka fahimci komai, don haka muke roƙonku da ku shiga ku taimaka wa ɗan uwa Abdurrahim TV da kuma su subscribe don shi ma a ƙara masa ƙarfin gwiwa. Don haka muna roƙon duk mai sha'awa ya shiga, ga link ɗin channel ɗin na a ƙasa. Don haka muna roƙonku da ku ɗan shiga ku danna masa alamar subscribe. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, sunana Mubarak Musa, barkanmu da sake haduwa da ku a wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka gani a title din bidiyon, ko kuma in ce a farkon ko kuma rubutun bidiyon, sannan kuma da abin da kuka ji a farko, dukan ku kowa ya san wannan bidiyo me yake bayani. Muna roƙon ga waɗanda ba su yi mana subscribing ba su danna wannan alamar kamar haka, sannan su danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. In bidiyon ya burge ku sai ku danna mai alamar like. A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani ne akan yadda misali hanyoyin da ake a saurari kiran mutum. Kamar yadda ku sani da yawa idan muka yi irin wayannan bidiyoyin mutane sukan zo su ce mana, me yasa kuke bidiyo na ganin sirrin al'umma, me yasa? To don haka tun farkon bidiyon muke so mu tunatarwa cewa duk wanda ya amfani da wannan hanya don ya cutar da wani, mu ba da sa hannun mu ba, kuma ba mu koya don a cutar da wani ba. Kawai dai hanyoyi ne wa'anda kamfanonuwa su suna yin su ne don amfanin al'umma, amma mutane su suke amfani da su da hanyar da bata dace ba don su san sirrin mutane. To don haka shi yasa nake so misali, ko kuma muke iya bakin kokarin mu yi bincike mu gano muku wannan hanyar, mu muku bayani, ba wai don ku yi wa wasu ku cutar da su ba, a kudin don kar a muku, saboda duk abin da ya zo zamani ba za a ce za a boye shi ba. Misali za a fito da shi, amma misali me mutum zai koya. Kamar yadda kuka gani wannan bidiyon da zamu yi yau, sama da channel biyu sun yi shi, kuma duka mutane da yawa sun kalla, kuma da yaren Hausa, ba ma magana ake ta turanci ko larabci ba. Don haka kar ma mutum ya ce me yasa kuka yi, an riga an yi shi da yaren Hausa kuma an kalle shi. Don haka muka ga mu ya kamata a ce mun yi sauri mun zo mun sanar da ku wannan hanyar don ku kiyaye kanku, saboda ko wa'anda ba su kalla a channel din nan ba, ko wa'anda suka kalla a wancan channel din za su iya zuwa su muku a ku yan wannan channel. Don haka na ce bari in yi sauri in yi bidiyo. Hanyoyin da za mu yi bayani a kansu, hanya ce da kamfanonuwan waya suka kawo, ko kuma kamfanonuwan layi. Amfanin hanyar shine misali yanzu a zamani zaka ga yawancin wayoyi suna zuwa da layi biyu, to zaka samu wani bawan Allah yana da kamar layi 3 ko 4. to misali layukan ka biyu, ko kuma baka da wata wayar a hannunka, ko baka so ka rike wasu wayoyin amma baka so ka ajiye layinka a ƙasa, to yanda ake yi, hanyar da zamu koya yanzu za ka iya amfani da ita. Misali wannan layin naka, yadda za mu koya bayanin, misali za ka iya amfani da shi wannan hanyar da muka koya, sai ka sa lambar layinka da kake so ka ajiye shi, ba wanda yake kan wayar ba. To idan aka kira layin baya kan waya, amma kiran zai shigo layin wayarka da yake kan waya. To don haka aka yi amfani. Misali yanzu mutum me za ga wani in ya je layinsa shikenan, ko an kira shi ba za a same shi ba. To za ka iya amfani da wannan hanyar, ko da layinka yana ƙasa amma an kira ka za a same ka. Ko da kai din baka da waya, za ka iya jona layin naka da wayar abokinka, ko kuma ka jona layinka da wayar matarka, ko ka jona layinka da duk wayar wani wanda kake kusa da shi. In kai taka ta lalace, to daga nan duk kiran da ya shigo wannan layin naka kai tsaye, ko baya kan waya, zai shigo wayar shi wannan abokin naka ko ɗanka ko waye. To wannan hanyar yanzu za mu koya ta, to amma da ita mutane suke amfani su cutar da al'umma. Don haka ku kula da hanyar, idan kuka kula kuka kiyaye ta, to insha Allah ko da ba ku yi wani ba, ku za ta amfane ku a gaba, saboda tsautsayi yakan dan fada mutum, kaga yayi kwana biyu baya da waya amma kuma yana so ya san suwa suke kiran shi. Ba tare da bata lokaci ba, mu je cikin bidiyon mu kai tsaye. Okay, da fara kamar yadda kuka gani, za mu dauki wannan waya a matsayin kamar ita ce wayar
wanda ake so ana sanin kiransa. Sannan za mu ɗauki wannan wayar a matsayin kamar ita ce wayarka ta cikinta kake so kana ganin kiran, ma'ana wannan wayar mu ɗauka yanzu wannan wayar ita ce wayar ɗanka ko matarka ko kuma budurwarka da kake so kana ganin kiran. Don haka yanzu bari za mu samu ga wata waya nan mun ɗauko ta, za mu gwada kiran wayan nan da ita ka gani. Yanzu kiran farko idan muka yi kamar yadda kuke gani, bari mu gwada kira ku gani. Yanzu misali gashi nan mun danna kira, yanzu bari ku ga in ya shigo wacce waya zai shigo. Kun gani kamar yadda kuke gani kiran ya shigo wannan wayar, ma'ana wayar ɗanka yanzu haka kafin a yi abin kenan. Ok, to yadda abin yake kasancewa idan kana so ka yi abin da fara zaka danna gun kira. Bayan ka danna gun kira ya buɗe zaka zo ka ga wasu 'yan madanne uku a nan wajen. Ga su nan kun gan su nan, ko sai mutum ya danna su kamar haka. Bayan ka danna su sai kawo mana sai ka zo ka danna alamar nan ta settings haka, misali alamar settings sai ka danna ta. Bayan ka danna alamar settings zai kawo ma wayannan bayanan duka. Ga wani waje nan na uku a rubuta calling account, kun gan shi nan, sai mutum ya danna shi kamar haka. Bayan ya danna shi zai zo ya zaɓi layin da aka fi kira. Ba zai yi aiwa layi biyu lokaci guda ba, amma to don haka sai ka zaɓi misali wani layi ne, tunda za ka ga in mutum yana da layi biyu akwai layin da aka fi kiransa da shi ko kuma akwai layin da yake chatting. To yanzu misali mu ɗauka wannan layin na farko Libiyana an fi kirana da shi, to shi nake so yanzu ina gane kiransa a wannan waya. Na haka kai tsaye zan danna nan Libiyana. Idan na danna layin zan zo zaɓi na uku gashi nan call forwarding, kun gan shi na wannan na uku, sai in danna shi kamar haka. Bayan ya gama zai kawo min nan wajen, zai tambaye ni yaushe nake so ana maida min kiran. Kowane lokaci in aka kira wayar ina so in ga kiran, ko kuma irin idan wayar tana busy ko wani abu. To tunda so kake kowanne kira kana gani zaka zaɓi na farkon nan kai tsaye. In ka danna shi kamar haka za ku ga yanzu yana off in kun lura. In ka danna shi kamar haka zai kawo ma gunsa lamba, amma ni kai tsaye kamar yadda kuke gani ga lamba nan ya kawo min, to ita lambar da ita nake so in gwada. Amma yanzu me ku ba ruwanku, mutum zai iya gogewa ya sa duk lambar da yake so, amma in zaka sa lambar ka sa ta da code din kasar ka. Misali yanzu in a Niger ne zaka sa ta da plus da 2 da 7 in a Najeriya ne plus 234 zaka sa ta kamar yadda take fitowa a WhatsApp kamar haka. Yanzu wannan lambar ita ce a wannan wayar, misali kamar mu dauka yanzu wannan wayar dan nawa ce wannan wayata, to dan haka yanzu na sa lamba ta a wayar dana a nan wajen, to kai ma haka zaka sa lambar ka a nan wajen. Bayan ka gama sawa kawai sai ka danna nan. Idan ko baka haddace lambar ba zaka iya danna wannan alamar haka. In ka danna alamar dan mutum din nan zai zo ma contact ɗinka, sai ka sabu lambar. Ga lambobin wayata nan sai in zaba misali, sai kai baka haka. To amma ni na riga na sa lambar kamar yadda kuke gani haka, ko sai in zo in danna rangun da aka rubuta turn on, ma'ana kunnawa, sai in danna shi haka kamar yadda kuke gani. Bayan ya gama sace in kuka kula gashi ne ya rubuto za ana tura wa mai wannan wayar kirana. To yanzu misali bari ku ga wayar da na yi kiran da ita, bari in sake a gaban ku gani. Yanzu gashi nan ina kiran wannan lambar, bari ku ga yanzu in kiran ya tashi shiga ina zai shiga. Kun ga kai tsaye kiran ga wayar da ya shigo. Da haka to idan aka kira mai wannan wayar kai tsaye kun ga inda kiran ya shigo. To ta haka ne mutane suke amfani, daga an kira ɗanka ko waye za ka riga shi sanin na ɗaya waye kira shi ko kuma waye ke waya, sannan har za ka iya ɗaga kiran ma ka ji waye ko kuma ka ji waye ke magana da sauran abubuwa makamantan haka. Ok, kamar yadda ku gani hanyar da muka yi bayani ita ce hanyar farko. Sannan idan kana so ka goge ko kuma ka kashe wannan hanyar ta farko za ka zo ka danna wayannan madannan uku kamar yadda muka yi bayani. Bayan nan za ka danna settings, daga nan za ka zo call account gunde da muka shiga da farko, sai ka zo sunan layin da ka yi amfani da shi ka danna. Bayan ka shiga sai ka zo ka shiga call forwarding kamar yadda ka shiga da farko. Daga nan zai kawo ma nan kawai sai ka zo ka danna nan, za ka ga an rubuta turn off a nan sai ka danna. To amma ni na daɗe da kashewa, da haka yanzu kamar yadda kuka gani wannan ita ce hanyar kashewa. Hanya ta biyu kuma ita ce hanyar da ake amfani da wasu code idan kana so ka sa lambobin. Amma kafin mu yi amfani da code din bari mu tabbatar muku cewa mun riga mun kashe call forwarding din mu. Yanzu misali idan muka kira wayan nan za ku ga cewa kiran kan wayar zai shigo kai tsaye, ba zai shigo kan wannan wayar ba. Kamar yadda kuke gani ga kiran nan ya shigo kan wannan wayar misali. To za mu kashe kiran haka. Hanya ta biyu ita ce hanyar da ake amfani da code. Da fari code din da ake amfani da shi idan ana so a sa shine code kamar haka. Da fara za ka sa misali me star kuna gani, sai 2 1 sai star
sai lambar wayar ka ta nan wayar misali wadda kake so a kira. Misali bari in sa lambar wayar kamar yadda kuke gani ina sa lambar wayata, wannan ita ce lambar wayar. Bayan na gama sai in ƙara sa star, sai in sa lamba 11, sai in sa hash. Yanzu ina dannawa ku lura zai sacin zai kawo min cewa yanzu za a na tura kira na wannan wayar. Kuna gani yanzu kai tsaye za ku ga alamar ga wata alamar kira nan ma ta bayyana da alamar aro yana nuna cewa kamar za a gwada tura kira na. Yanzu bari ku ga, yanzu bari mu kira wannan wayar ku ga yanzu kiran kai tsaye ina zai tafi. Yanzu kun ga muna kiran wannan wayar to bar ku ga inda kiran zai tafi kai tsaye. Kai tsaye kun ga inda kiran mai shigo. Kai tsaye kun ga inda kiran mai shigo. To wannan hanyar idan kaga an sa ma lamba kamar haka yanda kuke gani, misali idan kana so ka gane shin an sa ma lamba a wayarka ana bibiyar ka ta wannan hanyar, zaka zo ka danna kamar haka star, sai ka danna hash, sai ka danna 21, sai ka danna hash. Yanzu idan ka danna haka za ku gani, yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan an ce mun ga wata lamba nan, an ce wannan lambar tana bibiya na. Kun gani to idan ina so na gano wata lamba tana bibiya na, ina so in goge yazan, sai in zo in danna kamar yadda kuke gani hash 21 hash. Kuna gani kawai sai in danna kira. Yanzu kamar yadda kuke gani za a ce na goge wannan lambar. Yanzu bari ku ga da zan ƙara danna star hash 21 hash, duba za ku ga an ce yanzu ba lambar da take bibiya ta. Kun gani duka an samu not forwarded. Yanzu bari in kira wayata ku gani misali. Yanzu da zan ƙara kiran wayan nan bari ku ga abin da zai faru. Za ku ga kiran zai shigo wannan wayar ne, ba wai wannan wayar ba, saboda na riga na kansale abin da aka sa. Kun gani kiran ya shigo wannan wayar.